Faɗa maka gaskiya ba tare na ɓata maka lokaci ba. Lokaci, lokaci, lokaci. Sanin darajar lokaci shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, na so a ce kin amince na je gidanku an sa mana lokaci. Amma duk da haka zan baki lokaci. Ki same ni a No Limit Hotel kuma ki zo akan lokaci.